convention na kasa. Minista ka yi maganin ministan da ya cancanta wanda 'yan Najeriya suna alfahari da su. Wannan kan ai attachment ne akan kujera. Aikin da yake yi yana kashe siyasan ubangidansa ne, shi ma kansa yana kashe siyasansa. Yanzu abin da jiya ya yi ya je ya samu sojan Najeriya wanda duk tsaronku a ƙasa kuna gadara ne da soja, wanda a matakin da ake barazana ma ƙasa soja a yanzu martaba su muke yi, mutunta su muke, ba su fawa muke yi da kuma ba su ƙarfin gwiwa na da su iya rike mana ƙasa. Amma abu ɗaya da bai mana ba wanda bai faranta mana rai ba, ya kamata a matsayinsa na mai uniform sifiliyan ya zo ya zage shi a bakin aikinsa a ce hannu biyar bai je fuskansa ba. Wannan sojan mu ta ɓangaren mu ko sauro ne ya gifta ta wajen ko ƙuda ne ya gifta kar ka bashi.